tofa wata sabuwa rigima ta barke tsakanin shahararren malamin nan wato Malam Bello Yabo da shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume-ɗumen su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka da ka taimaka ka danna murna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa da ni wato Sadiq Abdullahi mai kawo muku labaran duniya da ɗume-ɗumen su a duk lokacin da suka samu. Wata ƙura ta tashi a halin yanzu inda shahararren malamin nan da ya suna a duniya wato Bello Yabo yake ci gaba da caccakar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari akan cewa tun shekaru da dama da suka wuce ba a samu irin tsadar rayuwar da aka samu kamar yadda aka samu a halin yanzu ba, inda yake misali da yanda ake sai da mudun abinci a halin yanzu, kamar mudun shinkafa, mudun wake, mudun masara da dai sauransu, inda yake bayanin cewa Buhari bai ma 'yan Najeriya adalci ba, saboda 'yan Najeriya sun yi dogaro da shi da cewa idan suka zaɓe shi sun kai ƙarshen wahalarsu, sai dai hakan bata samu ba, saboda a halin yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa akan halin da suke ciki, inda sanin kanku ne wannan shahararren malami wato Bello Yabo shi baya gurin ta kwana, saboda duk yaga abin magana zai yi magana. Da fatar da kun ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Mun gode.